Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Wannan exchanger ta OKX wato ainihin ita ce exchanger wadda Satoshi suka fito suka yi magana, wato koda suka fito suka yi magana a handle nasu na Twitter, wadda su tabbatar da cewa lalle sun amince kuma sun yarda wannan exchanger da ta yi listing na ran 17 wato ainihin da karfe 6 na yamma na wannan kasar namu kenan. Ran 17 da karfe 6 na yamma data listing na wato koda a cikin exchanger ta. Sannan akwai proof wadda su kansu koda sun yi tweeting akan handle nasu na Twitter na cewa lalle suna da tabbaci akan wannan, sun ba su izini sun yarda. Duk wanda suke son za su bude account da wannan exchanger din dan su yi register domin su samu damar da za su tura coins nasu cikin wannan exchanger in har su yi listing nashi. Ga yadda dai ake register shi. A kasan wannan bidiyon zan saka link na wanda mutum zai bi ya je ta wurin browser nashi yayi kamar yadda na yi a wannan bidiyon. Daga farko da in ka shiga cikin link din zai kawo ka wuri ne kamar haka. Yana da options guda biyu. Akwai zaka iya register da email naka, zaka iya register da phone number. Duk wanda mutum ya ga ya masa yana da sauki. Da email gashi nan kuna gani kamar anan nan mutum zai saka email nashi, nan wurin password. Nan wurin password din nan mutane su mai da hankali. Suna da tsare-tsare kamar guda 5. A farko dai suna buƙatar mutum ya rubuta kamar suna, misali mu ce kamar Habu. Sunan Habu din nan H in na farkon a saka shi da capital letter babban baki, sai a rubuta Habun. Sannan bayan an rubuta Habun sai mutum sai ya dauko wata kamar symbol, kamar irin kamar ko hash ko star ko wani abu dai hakan nan mutum sai ya kara a kai wadda dai mutum ba zai manta ba. Na ce ko hash ko star ko kuma wani dai abu na daban wanda ya shafi bangaren su hash da star da at in nan mutum zai iya sakawa a wurin. To in ya saka sai ya dauki wasu nambobi, kuma namba wadda mutum ba zai manta ba, nambobi kamar guda 3 sai ya kara a gaban wato ainihin wannan at ko hash ko star din da ya saka. Ana fata mun fahimta. Zai zamto kenan da suna, da misali mu ce da at ko kuma hash da kuma number kamar Habu at 090. Na fata mutane sun fahimta. To yadda mutum zai password nashi kenan. Kana yin yadda dai din mutum zai ga wannan wurin za su yi makin nashi da wato ainihin green, za su yi makin nashi da green cewa lalle ka yi completing yadda suke so. Kana completing yadda suke so, mutane za su ga nan wurin zai wato ainihin yi blue, zai nuna kalo na blue wadda ya baka daman ka yi register kenan. In kuma da number waya mutum yake so zai yi, abinda mutum zai danna nan ne, yana dannawa za su kawo shi bangaren nan. To a nan wurin abinda mutum zai yi, number wayan shi zai saka. Wannan wurin password din kamar yadda na yi bayani yanzu haka shi ma yake. Wannan shi ba shi da bambanci, kawai dai nan ne za ka saka number waya, nan kuma ka saka email. Yanzu mu bari mu yi da email. In ka gama saka email naka kai sign off, abinda zai turo maka abu kamar haka. Koda da number waya mutum ya register zai turo masa da abu kamar haka, koda kuma da email ne zai turo masa abu kamar haka. Abinda mutane nake so su fahimta, ba lalle ne su turo mutane irin wannan hoton ba, suna turo hotuna kala-kala ne. To abin lura anan wa'annan abubuwan da suka saka anan, to mutum ya lura wannan na farkon gashi nan anan, mutum ya fara makin nashi. Wannan na biyun gashi nan anan, mutum ya yi makin nashi. Wannan na uku gashi nan anan. Mutane su fahimci yadda abun yake. Mutum ya tabbatar da wannan na farkon ya nemo shi a cikin hoton da aka bashi, ya yi makin nashi. Sannan hoto na biyu ya duba da kyau, ya yi makin nashi. Hoto na uku ya duba da kyau, ya yi makin nashi. Nan bai haka ba abun ba zai ba. Kana makin nasu duka gaba ɗayan nan sun zama daidai. Nan wurin zai nuna maka blue, zai wato ainihin baka daman da mutum zai register. Yanayin blue din nan mutum yana dannawa, abinda zai kawo ka mataki na 3. To a mataki na 3 nan suna tambayan wato ainihin akwai nambobin sirri da za su turo maka ta email, inda email ne kai register kamar yadda wannan ya yi register. In kuma ba da email kai register ba, da number waya ne, za su turo maka sakon number sirri ta number wayanka, sai kai copy sai ka sa musu. In kuma ta email ne, mutum zai iya sai ya sauka ya je email nashi sai ya dauko sai ya saka guda 6 nambobin nan. Sannan ga time nan yana tafiya. Kwata-kwata second 52 suke bayarwa, da haka mutane sai su yi hanzari wurin ɗauko shi. Mutum yana ɗaukowa yana sakawa nan ma still nan ma zai yi blue. Kana saka nambobin nan zai yi blue, zai yi searching, shikenan za ku ga zai ɗauke kai kawo wannan mataki na 4. Ya kawo mutum wannan mataki na 4, abinda mutum zai yi shine, in mutum yana son ya yi downloading na wato ainihin app nasu, to nan zai shiga. In kuma mutum baya buƙatar downloading, yana so ya ci gaba da yi ta browser shi, sai ya danna wannan continue on this browser.
muna ta fata mutane sun fahimta. Kamar yanzu mutum ya danna nan wurin yana dannawa ga abin da zai kawo shi nan, zai kawo masa cewa mutum ya downloading na app din. So in kuma dama mutum baya so, to kawai kai tsaye nan zai danna, kana danna nan wurin abin da zai nuna maka zai kawo ka page na wato ainihin wannan naka na registan ka. So a nan wurin shi wannan mai accounting kun gani gashi nan level 1, so zai nuna maka level 1 ne. Level 2 din nan wannan wurin na wato ainihin identity verification level ne, wannan wurin verification nasu ne. A bidiyo namu na gaba za mu nuna mutane yadda ake yin verification da kuma abubuwan da suke tambaya wurin yin verification ga duk wanda yake son ya je level 2 domin don ka samu wato ainihin gamsasshen tsaro a cikin wannan exchanger naka da za ka yi amfani da shi na OKX, wato ainihin OKX app gashi nan na rubuce a nan, wanda muka ce su ne za su yi listing na wato ainihin kodawo a cikin exchanger su. Wannan abin farin ciki, abin murna, wadda mutum duk lokacin da yake so zai ɗauko coins nashi daga cikin satoshi ya zo ya kawo wurin, ko ya sayar ko ya yi trading ko na abu dai makamancin wannan. Sannan kuma sun samu lasisi daga wurin koda wadda sun yi posting a iya Twitter nasu, sun ba da tabbacin lalle su sun amince da wannan exchanger din cewa su yi listing na ko nasu insha Allah. So Allah ubangiji ya sa mu dace. Duk wanda suka kalli wannan video ne sai su yi forwarding nashi da Allah, su yi share nashi zuwa sauran yan uwa don su ma su kalla su amfana. Sannan kuma a mana like da Allah, a mana comment. Mun gode.